Wato ba za ka jira ni ba kenan? Na je inda muka saba haduwa na tsaya na ta jiran kama baka zo ba. Wai Stephanie ba ta ga text din da na ga miki ba? Na gani. To amma kai ka san dare muka saba zuwa school ko? Ai wannan da kenan. Amma yanzu ai babu wannan magana. Please Stephanie ki hakuri. Ka taya mana Nasir. Wallahi Allah nake isa gidan mai gari domin kai masa wani rahoto. Wato wani abu ne yake faruwa a cikin garin nan na daɗin kowa wanda a zahiri bai kamata kwata-kwata irin kama. A sati mai zuwa cikin shirin da abinci ya kamata mu basa, mu ma gashi ba mu da shi. Yawa, dama akwai magana da nake so mu yi da kai, na shiga na tarar da kana waya. Amma magana ta da muhimmanci, in ka da sai a yi ta. Baban Badaru, yanzu saboda Allah sai da ka ɗauko mu kullun nan? Tunda ba za ta ci magana ta ba, ba ta ɗauke ni a bakin komai ba, ba zan iya cewa ta yi ba, ta bari. Gwamma in rufe ɗakin. Da boss. Da aka ya baka? Ya bai. Na annacin ta tafi ne. Na je sai abinci. Abinci kuma? Wardan iskan ne ya aike ta siyan abinci. Dan iskan da na aike ta ko shi ma laifi.